Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo namu. A bidiyon da ya gabata idan ba ku manta ba mun yi bayani akan biyu daga cikin attribute bambanci tsakanin class da id. Yau za mu yi bayani akan ragowar guda uku contenteditble, lang da kuma direction. Yanda ake rubuta su da kuma ya suke aiki. A nan muna da h2, muna da heading 2, headline mai heading 2 a nan. Bari mu fara daga contenteditble. Idan ka zo cikin open tag naka na element sai ka yi space ɗaya, sai ka rubuta sunan attribute ɗin contenteditble. Mun ce wannan zai sanar da browser cewa mai karatu ko kuma wanda ya ziyarci website namu zai iya editing ɗin wannan ya sanya wani abu. To amma na wucin gadi ne mun faɗa idan har muna so canjin ya zauna sai mun yi aiki ta backend da javascript da sauran yare suna nan da yawa. Na biyu da za mu yi bayani a kai shi ne direction. Shi kuma direction haka ake rubuta shi kamar class akwai alama ta equal sign da double quote. Yanzu mu ce muna so idan muka yi rubutun ya fara daga right to left, kawai abin da za ka rubuta R ɗin nan yana nufin right, T ɗin nan to, L ɗin kuma left. Yanzu mu fara mu ce daga dama zuwa hagu, haka ko? To bari mu yi saving mu kalla ya abin yake. Mu danna save sai mu yi refresh mu gani. Kun ga wannan rubutun namu ya fara ina? Daga dama muka ce me? Zuwa hagu, right to left. Daga nan ya fara ya yi haka. To amma da za mu dawo da shi a nan, dawo da shi left to right hakan nan, mu yi save, ya dawo nan ɓarin. To shi kawai zai gaya wa browser na cewa ta ina muke so rubutunmu ya fara. Ya fara ta nan gefen ko kuma ya fara ta ɓangaren kaza. Wannan contenteditable ɗin kun gani, kun ga shi kuma za mu iya me? Za mu iya editing ɗin abu. Kun gani? To nan abin da muka rubuta a nan daban, mun rubuta heading 2 ne wannan, to amma a nan fa mun rubuta wannan editable ne, mun canza shi. To amma idan muka yi refresh fa zai dawo nashi na baya, na da, saboda kamar yadda na faɗa muku cewa idan muna so har wannan editing ɗin idan muka yi ya zauna sai mun yi aiki ta backend. Kun ga yanzu za mu iya rubuta komai, matuƙar ba mu yi refresh ba zai zauna, amma muna refresh zai koma me? Nashi na baya. Wannan shi ne contenteditable da kuma yanda yake da yacce ake rubuta shi. Wannan kuma direction, wato zai gaya wa browser ta wane ɓangare zai soma. Na ƙarshe da za mu yi bayani a kai shi ne lang. Mu ce muna da p tag wato language, shi ma haka ake rubuta shi sai a sa me? Double quote. To a nan zai faɗa browser wane yare kake son amfani da shi, sai in ce English ne, na rubuta haka, saka in ce da English na yi amfani. Kawai zai faɗa browser da wane yare ka yi amfani. Idan kuma misali a ce da France zan yi amfani, zan iya sa PR wato France. In Arabic ne zan sa masa Arabic, to haka. Wannan shi ne bayanin attribute. A bidiyo na gaba za mu yi bayani a kan wani abu daban. Ku ci gaba da bibiyan mu. Mun gode.